alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel din namu mai suna Algaita Media TV. Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu, kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Lura aka da Munirar wacce ke kwance wani irin ruwa mai yauƙi yana kwaranya daga jikinta, sannan kuma a gefen ruwan wasu ƙananun ƙwari ne baƙaƙe kwance a cikin ruwan. Wani irin ruwa ne mai yauƙi haɗe da jini yake bin jikin Munirar ɗin. Ga wani saƙo daga tashar Algaita Media, muna tallata muku sabon shafinmu mai suna Hausa Novel Audio. A wannan shafi za ku iya sauraron mu kai tsaye kamar yadda kuke ji a nan. Za kuma ku iya sauke dukkanin littattafan da muka wallafa zuwa kan wayarku. Sannan kuma za ku iya riga mu kammala karanta littattafan da muke karantawa. Ku ziyarce mu akan wannan adireshi www.hausanovelaudio.com.ng. Ga wanda ba zai iya rubutawa ba ko don neman sauki, ku yi mana magana a shafinmu na WhatsApp. Za mu tura muku link ɗin kai tsaye, ko kuma ku duba ƙarƙashin wannan bidiyo a shafinmu na YouTube da Facebook, ko kuma ku aika mana saƙon sirri wato inbox a Facebook. Da zarar kun yi magana, wannan link zai bayyana a gare ku. Jama'a assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna ASEELA. Littafin shahararriyar marubuciya wato Amira Adam. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Ya sanya hannu ya ɗauko yarinyar, mahaifiyarta ta motsa, da sauri ya mayar da yarinyar ya ajiye ta. A tunaninsa mahaifiyar tata farkawa za ta yi. Amma ga mamakinsa sai ga mahaifiyar tata ta gyara kwanciyarta ta ci gaba da baccinta. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah muna roƙonka yadda muka fara lafiya, Allah ka sa mu gama lafiya, Allah ka tsare mu da sharrin makiya da mahassada. ASEELA kashi na 48. Ɗaukan yarinyar a hankali ya zagaye da ita, ya koma da ita daidai gurin da ya amfani da Munirat. Rintse idanunsa a zuciyarsa yana jin tausayin yarinyar, gani yake yi tamkar ba zai iya ba. Yana cikin wannan hali ne sai ya ji an yi masa magana da wata murya tamkar daga sama tare da faɗin, kai sauri ka aiwatar da abin da ya kawo ka, idan ba haka ba, idan lokaci ya ƙure maka, to kai za mu fansa a madadinsu. Garin maganin ya damƙo da sauri ya cusa mata a can ƙasanta, kamar yadda jikin Munirat ya yi, haka jikin yarinyar ya dinga yi. Komawa ya gefe ya tsaya yana kallonta, har sai da ta yi ta gama, sannan ya yunƙura da nufin ya ɗauke ta ya mayar da ita inda ya ɗauko ta. Daga can jikin katanga ya hango wani ƙaramin miciji ya taho. Tsoro ne ya kama shi, nan da nan ya ajiye yarinyar a inda take, ya koma gefe yana kallonta. Da mamakinsa sai ya ga macijin nan yana tahowa, ya shige ta cikin ƙarƙashin ƙasan yarinyar, ya shiga jikinta. Yana tsaye yana kallon al'amarin, sai kawai ya ji an yi mai magana tare da faɗin, kai ka ɗauke ta ka mayar da ita inda ka ɗauko ta, sannan kuma ka gaggauta fita daga gidan. Idan kuma ka fita, kada ka saki ka waiwayo bayanka. Ka riga ka gama aikinka, sauran ragowar ayyukan namu ne. Ka yi nasara, kuma dama kai mai nasara ne. Ka tafi kanka tsaye, babu abin da macijin nan zai yi maka. Ana gama yi masa wannan magana sai ya ji ƙarfin gwiwa ya ƙara zo masa. Nan da nan ya yunƙura, ya mayar da yarinyar wandonta. Ya ɗauke ta ya mayar da ita inda ya ɗauko ta ya ajiye ta. Nan take ya fice daga gidan. Yana fita daga cikin gidan motarsa ya shiga, ya tuƙa kai tsaye koma gidansa. Da ya koma gida da kansa ya sake buɗe ƙofa ya shiga da motar. Securitin da suke gadin gidansa ba su ma san ya dawo ba. Barantana su ji wani alamar motsi ko kuma alamar shigarsa. Haka ya shiga da motar ya yi fakin ɗinta a inda yake ajiye mota. Yana fitowa daga cikin motar tasa, kai tsaye bedroom ɗinsu ya nufa. Yanda ya fita barta, haka ya dawo ya same ta tana bacci kalisat. Gefen gadon ya samu ya zauna ya rafka uban tagumi. Gaba ɗaya wani irin yanayi yake ji a jikinsa. Sam ji yake bai kyauta ba, tunanin rayuwa ya shiga yi. Ruɗanin da yake cikinta da kuma irin abubuwan da ke cikin rayuwa su ne suka ci gaba da yi masa kai komo a cikin zuciyarsa. Nan da nan ya ji nadama ta sauka a cikin zuciyarsa. Hawaye ne ya fara fitowa daga cikin idanunsa, kuka yake yi sharkaf. Ta kowane ɓangare na sashen idansa hawaye yake fitowa. Ya jima a haka kafin daga bisani ya tashi ya koma kan gado. Ya kwanta, yana cikin wannan yanayi a haka bacci ya yi awon gaba da shi. Bayan kiran sallar asuba haka suka rika farkawa ɗaya bayan ɗaya, tamkar wanda aka farkar da su. Suna ta mamakin irin baccin da suka yi. Wannan matar mai ƙaramar yarinya ce ta fashe da kuka tare da ɗora hannayenta guda biyu a ka. Nan da nan kowa ya kanta. Cikin tashin hankali al'ummar da ke gurin ke tambayar ta me ya faru.
Yarinyar hannunta take nuna musu. Wani jini ne yake bin kafafuwan yarinyar, ga wani ɗoyi yana tashi. Ga dukkanin alamu yarinyar da sauran numfashinta, amma sai dai an yi mata tashin duniya ta ki tashi. Ga dai yanayinta nan tamkar wata mai bacci. Lura aka da Munirar wacce ke kwance wani irin ruwa mai yauƙi yana kwaranya daga jikinta, sannan kuma a gefen ruwan wasu ƙananun ƙwari ne baƙaƙe kwance a cikin ruwan. Wani irin ruwa ne mai yauƙi haɗe da jini yake bin jikin Munirar ɗin, sannan kuma abin mamaki. Ita ma Munirar ɗin kwance take tana numfashi tamkar wata mai bacci, amma fa ita ma an yi a tashe ta daga baccin ta ki tashi. Tashin duniya babu alamar motsawa, ruwa aka shiga sanya mata tare da yin duk wata dabara da ake yi wa wanda ya suma, amma san babu labari. Nan da nan gidan ya hargitse da koke-koke, nan take labari ya ishi Alhaji Abdurrahman. Sakowa ya daga sama, nan take sa aka kwashe su, aka wuce da su ya zuwa asibiti. Ganin irin yanayin da marasa lafiyan suke ciki, ya sanya asibitin suka ki karɓar su, suka ce sai an zo da 'yan sanda. Nan take Alhaji Abdurrahman ya yi waya, 'yan sanda suka ƙara so ya zuwa asibitin. Saboda irin tashin hankalin da suke ciki, sai a asibitin suka yi sallar asuba. Duk wani gwaje-gwaje da aka yi musu babu abin da suka gani. Hasali ma, hatta fyaɗen da aka yi wa Munirat shi ma ba su ga komai ba a sakamakon. Haka kuma sun ɗaga wannan ruwan da yake kwaranya daga jikin wannan ƙaramar yarinyar, hatta maganin da aka sanya mata a gabanta ba su gani ba. Kafin su kammala dukkanin gwaje-gwajensu, rai ya yi halinsa. Gawarwakin aka ba su suka tafi da su gida, nan fa gida ya ƙara hautsinewa. Aka dinga ci gaba da sabon koke-koke. Duk wanda ya ga mahaifiyar Munirat da kuma mahaifiyar wannan ƙaramar yarinya, sai ya tausaya musu saboda hali da yanayin da suka shiga ciki. Wanka aka fara yi musu, macijin da ke cikin jikin ƙaramar yarinyar nan ya fito. Nan fa mata suka tarwatse kowace ta kama gabanta. Yana fitowa kai tsaye shiga jikin Munirat. Nan fa magana ta fara yaduwa a tsakar gida. Da kyar aka samu jajirtattun mata waɗanda suka daure suka yi musu wanka. Gari na wayewa aka tashi da labarin wannan rasuwa. Lokacin da rasuwar ta je kunnen Hajiya Khalisat, ta yi matukar kaduwa sosai. Cikin damuwa ta sanar da mai gidan nata labarin rasuwar, ba tare da bata lokaci ba suka shirya suka fice daga gidan domin su je su halarci wannan jana'iza. Suna zuwa kai tsaye Hajiya Khalisat gidan ta shiga. Har zuwa lokacin da Hajiya Khalisat din ta je gidan ba su daina wannan koke-koken ba. Abin mamaki, Alhaji Abdurrahman da girmansa shi ma hawaye ke yi. Saboda kaf cikin 'ya'yansa babu wanda ya fi so tamkar Munirat. Saboda Munirat ta fi tausayinsa tare da nuna jin kai a kansa. Sallah aka yi musu aka wuce da su ya zuwa gidansa na gaskiya. Wannan shine ƙarshen labarin abin da ya kasance tare da ni. Alhaji Kabir a kunyace ɗago idanunsa ya kalle su. Idanunsa na zubar da ƙwalla. Hajiya Khalisat hawaye ta goge ta ce na yi nadamar kasancewa tare da kai. Alhalin ban san halayenka ga baki ɗaya ba. Na yi matuƙar nadamar kasancewa da kai bayan ban san halayenka na gaskiya baki ɗaya ba. Ashe dama maganar da ka gaya min a baya ba haka bane, a zamantakewar mu da kai na yarda da kai 100%, amma ashe kai a wurinka ba haka bane, tunda gashi ka ɓoye min mummunan sirrin da ka aikata. Tir da wannan mummunar ɗabi'a taka, na yi nadamar haɗa zuri'a da kai. Ta ƙarasa maganar tana mai fashewa da kuka mai tsima zuciya. Bello ya fara nuna Alhaji Kabir cikin kiɗimewa, ya fara magana. Dama a sanadiyar aikinka ne aljanu suka ringa wahalar da ɓengel ɗinmu, ƙarshe suka yi mata kisan wulaƙanci. Cikin tsananin kiɗimewa da yanayin nadama da alamar tausayi, Alhaji Kabir ya dafa ƙafar Bello tare da faɗan, duk hukuncin da kuka ga za ku yi min, ni mai karɓarsa ne hannu biyu. Miƙewa tsaye Hajiya Khalisat ta yi tare da jakice ASEELA daga jikinta ta tunkuɗawa Alhaji Kabir. Ta kuma ɗauko Asim da yake gefe ta ƙara tunkuɗawa Alhaji Kabir, tare da faɗin ga sunan ka je ka ji da abin da ka shuka. Wannan ma don Allah ya ƙadarta su ne a tsakanina da kai, amma idan duk duniya gatanka ce, to na gama zaman aure da kai har abada. Kamar wani sakare haka Alhaji Kabir ya saki baki yana kallon Hajiya Khalisat. Jikinsa a sanye ya juyo wajenta yana kallonta, tare da kama zaninta yana faɗin, karki min haka Habibti, za ki iya hukunta ni da komai, kowane irin hukunci kike so za ki yi mini, amma don Allah karki guje ni. Karki guje ni Khalisat. Wannan abin da na aikata kaddara ce da kuma sharrin shaiɗan. Don Allah karki guje ni Habibti. Hajiya Khalisat bin sa ta yi da kallon tsana. Tana ƙara jin wani abu yana ƙara tokare mata maƙogwaranta. Cikin jin haushinsa ta kalle shi tare da fara magana kamar haka. A baya na yarda da waɗannan yaudarorin kalaman naka. Ka yi amfani da matsananciyar soyayyar da nake yi maka, ka sa na biye wa san zuciyarka. Yanzu me kake tunani? Kana
Kana tunanin na sake biyewa son zuciyarka ne? Abin da ya faru a baya ma har kwanan gobe ina kai wa Allah Ubangiji Maɗaukaki kukan ya yafe min ne. Allah kuma ya yafe min zunuban da na aikata. Sam tarayyata da kai bata amfana min komai ba. Shin me yasa ka fiye son kanka da yawa ne? Me ka ɗauki rayuwar duniya ne? Baka tunanin mutuwa ne? Shin baka tunanin mutuwa da kwanciyar kabari? An yi na farko an yi na ƙarshe, ba zan yarda a ƙara yin wani al'amari da ni ba. Abin da kawai zan yi maka abu ɗaya shine addu'a, domin ba zan so uban 'ya'yana ya ci gaba da kasancewa a cikin halaka ba. Ga wani saƙo daga tashar Algaita Media, muna tallata muku sabon shafinmu mai suna Hausa Novel Audio. A wannan shafi za ku iya sauraron mu kai tsaye kamar yadda kuke ji a nan. Za kuma ku iya sauke dukkanin littattafan da muka wallafa zuwa kan wayarku. Sannan kuma za ku iya riga mu kammala karanta littattafan da muke karantawa. Ku ziyarce mu akan wannan adireshi www.hausanovelaudio.com.ng. Ga wanda ba zai iya rubutawa ba ko don neman sauƙi, ku yi mana magana a shafinmu na WhatsApp. Za mu tura muku link ɗin kai tsaye, ko kuma ku duba ƙarƙashin wannan bidiyo a shafinmu na YouTube da Facebook, ko kuma ku aika mana saƙon sirri wato inbox a Facebook. Da zarar kun yi magana, wannan link zai bayyana a gare ku. To jama'a, duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna ASEELA. Ku ci gaba da kasancewa da tashar mauta Algaita Media TV a kan YouTube da kuma farin ciki Hausa Novel. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.